Waye? Nan fa. Ba Allah. Lafiya dai? Lafiya kalau. To. Ya. Sarki kafin Allah fito. Sarki. Kafin lillahi. Me yake faruwa? Lafiya kalau. Kun ga wannan takardar? Search warrant. Umarni aka ba mu zo mu bincike wannan ɗakin. Da haka kuka zo? To babu damuwa. Kuna da dama ku shiga cikin gidan nan kaf ko allura ce kuka gani. In dai ta sata ce, ku fito ku tafi da mu. Go ahead. Okay, sir. Oyo to ai mai gida ai sun makance ai. Ai a makafin dama suka shigo cikin gidan. Allah ya taimaki ubanta ne mai arna. Wajo Allah na. Kai. Wannan ɗakin ba komai a ciki sai wata tsohuwar tabarma. Ba komai a ciki? Ba komai a ciki. Kai? To akan me kuke kwanciya? A'a. Kai dan doka, ina ruwanka da inda muke kwanciya? Babu ruwanka da inda muke. Kai, da ogan namu kake musayi yawu? Wai ogan ina ruwana da mai gidan nan? Kai, shin ba zuwa aka yi aka ce ku bincike gida ba idan da kayan sata ku kama? To ba ku ga kayan sata ba, me rage? Me kuke so a muku? Ina ruwanku in ma a bishiya muke kwana wannan ba damuwar ba bace. Ban zaɓa mu. Oga, da ka ƙyalin na koya masa hankali. Wannan ai raini ne. Ni ban shiga aiki dan ne musayi yawu da civilian ba. Ba a umarce mu yi musu hakan ba, don ba mu kama su da kayan laifi ba. Amma ka bari rana 1000 ta ɓarawo, rana ɗaya na mai kaya. In kere na yawo, zabo ma na yawo, za a yi ram wata rana. Kofar, Saja. Sa. Je kawai. Okay. Amma dogo. Dogo. Gajeri. Sarki. Wane ne ya san gidan wannan ɗan sandan wannan tsamararen? Ranka ya daɗe. Na san gidansu. Ba a daɗe da kashi aiki nan garin ba. Shi yasa yake rawar kai kansa yake rawa. Da ya san kai waye da ba zai ma haka ba. Oh, da alama. To yau din nan ba zai kwana ba sai da bakin cikinmu, sai ya yi hawaye da idane. Albashin shi na wannan watan da shi za mu sha romo. Idan ya yi to zane da mai kyau da